alaikum al'umman Najeriya da kyau. Ni ne naku Dr. Muhammad Sudan wanda ku sani mai sirrin ma'aurata. Ina muku fatan alheri. Maza ya kamata mu dinga ma kanmu adalci da cancanta a tattare da mu. Mu dinga kyautata mata mu a kowane lokaci. Mace a duniya tana buƙatar kulawa da yabawa da tarairaya. Saboda in ba mu musu haka suna cikin kuncin rayuwa sai ga mace tana lalacewa. Kasancewa ta farko sai ka ga namiji ya aure mace sati biyu wata uku zaka ga aure iya tsalla iya yawan mutuwa saboda rashin gyara. In ka ga ko matanka bata ma taste ba ko baka jin daɗin ta zaka iya gaya mata gaskiyar lamari, ya kamata a ƙara sabon saki ko ka je ka sassaya mata irin abubuwan da zai ƙara mata inganci ya ƙara mata daɗi a tattare da ita. Amma sai ka yi shiru daga kana zuwa kana neman mata a waje. Haba ban ma kan mu adalci ba, daga neman matan aure a waje mun kawo su gida su ma mu ƙara jangwala su, ba su da nagarta ba su da kyau. Haba mazaje ya kamata mu dinga ma kanmu adalci a tattare da mu, saboda mace a duniya tana buƙatar kulawa, yabawa da tarairaya. Kuncin rayuwa bai yi ba. Ina bakin ciki ina takeici na ga namiji iya walakanta mace. Mace a duniya tana buƙatar kulawa. Yanayin rayuwa da nake gani abin da bai kai aure ya mutu ba za ka ga aure iya mutuwa saboda haƙuri da lumana ba abin da ya kai shi. Saboda mun je mun ƙara auren ma haka za mu zo mu jangular da ita ma ta lalace. Saboda ina bakin ciki ina takaici na ga miji iya walakanta mace, saboda mata iyayenmu ne. A kowane hali muka tsaya dinga kyautata musu, mu dinga haƙuri, saboda gaskiyar lamari a zamaninmu na yanzu sai ka ga aure iya yawan mutuwa. Mace ba ta da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali su ne namu. In ba ma kwantar musu da hankali sai ka ga suna cikin takaici. Why not? Kuma da zaran suka fito a gidan mazaje wanda bai kai taka su ba sai ka ga iya taka su, saboda ba za su iya jure haƙuri. Kaga suna iskanci a waje. Why not? Haba in muka tashi yaranmu da jikokinmu su ma haka za su tafi. Ta zaran muna kyautata musu muna ɗauki wani abu. Imani ne yawan kyauta, amma an ba imani kyautan ma ba za ta zo ba. Saboda ne mazaje ya kamata don Allah don Annabi, ni namiji ne ina bakin ciki ina takaici daga namiji iya walakanta mace abin da bai kai ba.